No ma to shan aziki ai no ma injini gaba ina manoman tumatur a madadin gwamnatin jihar Kaduna mai girma commissioner gona da gandin daji Dr. Manzo Daniel Maigari na jajanta muku bisa iftila'ir cutar da ta jawo asarar miliyoyin nerori akan haka ne gwamnatin jihar Kaduna tare da ma'aikatar binciken ayyukan gona IAR gami da ma'aikatar yada dabarun ayyukan gona NRLS dake jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria da wasu cibiyoyin bincike na gida da kasashen waje suka dukuba don shawo kan wannan annoba wannan dalilin shi yasa ake kira ga manoma da su hanzar ta kai rahoton duk wata cuta ta sami tumatir ko wani amfanin gona don ta hanyar rahoton ne za a iya magance duk wata cuta ko annoba ana iya kai rahoton ofishin KADP dake ko ina a jihar Kaduna ko ofishin ayyukan gona na karamar hukumar ku ko shalkwatar ma'aikatar gona dake Kaduna sanarwa Tahir Abdu jami'in hudda da jama'a a madadin commissioner ayyukan gona da gandin daji na jihar Kaduna ai noma injin gaba